akwai ranar ƙarshe in ka so kayan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Ina nan gina ta fama kenan. Abban Nabil. Yawwa, mu gaisa. Sanda zuwa. Yau sande, karatun kuke ta yi ne? Wallahi. To yana dai ganewa ko? Yana ganewa. To alhamdulillah. Ki mun murna fa saboda wayannan mutanen da akwai alamun nasara a tattare da su gaskiya. Alhamdulillah. Wallahi na gaya miki sun tabbatar mana da cewa duk wanda ya jarraba wannan insha Allah za a bashi matsayi kuma babban matsayi. Alhamdulillah mun gode wa Allah. Wallahi. Shi yasa na dage wallahi ina ta'adda a samu aikin nan. Allah ya saka miki da alkhairi, ai kina kokari. Kuma ina jin daɗin mai da hankali akan duk al'amura na da kike yi. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya miki albarka. Haka ake son dama mata su ringa nuna damuwa da kulawa akan mazajinsu. Saboda rayuwar nan dai dole da mazajen nan su ma za su yi rayuwa. Kuma ita addu'a musamman ta mace mata da ta uwa tana tasiri akan mijinta. Sosai ma. Allah ya saka miki da alkhairi. Amin ya rabbi. Saboda kin ga yanzu yanda rayuwar nan ta zama a ƙasar nan dole fa sai ka nema sannan zaka samu. Idan mutum bai nema ba to yana ji yana kallo wanda ya je nema zai samu abin da ya samu shi kuma yana nan ido zai zo ya raina fata. Amma in dai ka nema lalle zaka samu. Wanda ma suke rasa aikin yi gaskiya ana ga basu nema bane. Allah ya shige mana gaba. Amin ya rabbi. Ina Kuma tana nan tana bacci abinta. Okay. Sannu da ƙoƙari. Kai, ana ta ƙoƙari ko? Gidan ne na ga duk yayi datti. Kina ƙoƙari fa wallahi. Dan tun asuba na je ki kwaran can ai wanke can kwaran can a gyara can. Ana ta gyara gidan dai. Kina fa ƙoƙari. Allah ya miki albarka. Ci gaba da gashi ba komai Allah ya taimaka Allah ba da sa'a. Shine albarkar ai. Mu ma dai haka muka yi. Muna kamar ku. Zaidu an fito? Yawwa. Zan samu in ji insha Allahu an kai wannan takardun wurin neman aikin nan Allah ya sa mu dace to. To Ubangiji Allah ya bada sa'a. Allah ya taimaka. Allah ya dora ka akan sa. Allah ya sa a dace Zaidu. Kai nayi murna wallahi. Allah ya taimaka Allah ya tsare.